Hello babaya. Ya baba ya ne? Ba wanda zai ji daɗi a garin nan. Okay. Za ka fito zanga-zanga ne ko za ka fito zanga-zanga? A ni ba zan je zanga-zanga ba, zan je kallon masu zanga-zanga ne. Okay. Okay. Kai kana ji? Kai ka tare mana Abuja. Kai kuma ka tare mana Lagos. Abin da ya kenan. Ba wanda zai ji daɗi a garin nan. So guys ba wannan ne kamu ba. Abin da ya kamu shine magana ne akan wannan giveaway inda muka yi mun samu zama muku delivery. So wannan guy da kuke gani CEO din kamfani ne na gidan sabo wanda suke yin delivery suke tura kaya ko ina da ko ina a fadin Nigeria. So maybe ya duba wani abu ne ya zo ya samu kamfanin Amuscap ya ce a wannan giveaway inda muka yi saboda abin ya burge shi za su zaɓi mutum 20 a ciki za su musu pre-delivery. So ga kayan nan already ga sunan kuna gani. So yanzu za a je muku dai bayani da kanshi an ce za a zaɓi mutum 20 za a kai musu kaya kyauta. Wannan mic ne ba wani packaging mic ne. Yan uwa abun nan dalili na zaben mutum 20 a cikin wannan giveaway ni ba su free delivery har zuwa garuruwan da suke shine kasancewar kamfanin Amuscap yana kokari wajen kwatantawa ga matasa, ma'ana yana kawo musu design mai kyau wanda ba ko ina za ka same shi ba, sannan kuma ya kawo musu da sauki, bayan saukin da zai kuma ya kara musu da kyautukan ba ko ina za ka samu ana ba su kyautuka irin haka ba. Kuma gashi nan mun gani kuma mun tabbatar, saboda haka ni ya samu kamfanin gidan sako ya ba mutum 20 free delivery a kai mashi har a garin da yake ba tare da ya ba da ko sisi ba. Muna ma kamfanin Amuscap fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya sa ya fi haka. Mun gode kwarai. Kuma mun gode kwarai. Kaifa? Ina da abin cewa kamfanin Amuscap ba wani iya yi. ai ba magana wannan iya yi bane. Abinda kamfanin Amuscap suke yi ne yana Amuscap yana burge ni. Amuscap kai kamfanin na burge ni, kaji ma yadda zan gani sunan shi ma saboda jin daɗi. Product din shi suna da kyau kuma shi yasa kuga matasa na roshin yanzu kuma sai hito musu da tsarin give away, ka sayi kaya kuma a baka kyautar waya. Kai gaskiya kamfanin Amuscap yayi, ni ma zan bi layi, matasa kuma ku bi layi, ku sai product din Amuscap, mu kuma za mu muku delivery. So kamar yadda suka muku bayani sun ce daga yanzu duk sanda za mu giveaway ko duk sanda za mu tura wani massive kaya ko wani discount ko wani giveaway ko ma na me za su ringa daukan mutum 20 a ciki kyauta, za su na musu free delivery. So guy ka samu discount kaya maybe ma ka ci gift sannan kuma ga free delivery, kai wani irin gata aka ma yanzu dai shikenan kai ka je ka tare Lagos ko kuma ya Abuja.